ce ga wanda ya gane ita ko lahira. Madawwama ce kun Gwagwaya jikin mama. Jikinta da sauƙi. To ni dai na fita sai na dawo. Ina za ki? Jirgin da take. Gaskiya gwagwaya jikin mama ita. Sai na dawo. Ki ji tsoron Allah fa Zakiya. Kai Zakiya mahaifiyanki ne amma duniya ta ishe ki riga da wani. Je ki. Mata da maza rayuwa ta yi sauyi duniya ga ta'addanci ya yawaita babu tsamari duniya shaye-shaye gun maza babu mata gunyi duniya sai su ce yayi ake Allah tuba muke ka shiryar da mu kaucewa wannan rudin duniya aljannar duniya aljanna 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 aljannar duniya naure ka so naka matakar yana da kyawu na hali sun karkaki naka yin hakan zai sa shi wani hali don ita duniya makaranta ce ga wanda ya gane ita ko lahira madawwama ce kunjiya yan mata mi nazari Fina, wannan kulliya kuma haka ina za a je kamar za a je ganin ɗan gidan gwamna. Ki bari kawai akwai wanda nake so mu kawo mana. Allah ya so in kin tashi kamuwa ki mana babban kamu. Ai kin san wannan harka duk tare da ku ne ko kuwa Ba da wata matsala ya ishe za mu yi. yanzu mana a bari ya wuce shi ke kawo magana. Ku tashi da kuma mami ke kai. Ha ba don Allah aiki ha bari mu gama sarawa. Ya kamata Muna yawa a kan bari mu gama sarawa. ya kamata mu tashi mu kai sai zai yi lafi gidan alaji a kai su biyu mu shashi. Har ba wani gidan alaji da zamu kawai za mu tafi a kan da yake kuma. aljanna aljannar duniya Yaji abokina. Yaron baba shegen gaye ga kuɗi ga mata. Malam mata Allah ya biya. Yaron baba ga kuɗi ga mata. Yaji abokina Allah ya biya. Yanzu ya za a yi ne da tun zuwa kallon wasan majalisun nan. Ina ganin da ƙarfin mu je kallon majalisun nan sun yi da hukumar ta gane. Za mu kan fita ta da kuma za mu daɗe kafin mu dawo sai sa. Kai, Allah. Ya ne, baby. Kina yana ne haka? Oke, daga hannun zuwa ba zan zo ɗauke shi. Baby, wallahi ga hannun zuwa, ke kin sani a yi hannun zuwa ba zan jawo. Kai ƙwaro! Sama nake gaya ma kai? Assalamu alaikum. Yawan sa ji. Na zo haka. Inda zan je ya shafe ka ne? Tambaya ai ba wani abu. Inda zan je ya shafe ka ne? To laifi ne duk saurayi kamar ne ya ga budurwa kamar kiyace ne laifi ne.
laifi ne. Ina ruwanka da inda za ni? Akwai ruwanka ne? Allah ba damuwa zan samu namboyinki. Ban waya na. To wallahi ka gaggauta barin gurin nan in baka ba zan sa a maka rashin mutunci irin wanda baka tunani. Ka bace min daga gani. Ai hakuri, Allah ya ji. Kai Sadiq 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 bacci kake ne haka? Bacci kake ne? Abin da ya sa ne kiran ka Sadiq, kana ji na? Soyayyar da muke maka fa ba za ta shagwaba ka kai tsaye ba. Kana ji? In mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kullum ƙarfin mu karewa yake. Abin da ka sani. Kamar yadda ake ce min baba, kai ma za ka so wata rana a ce ma baba. Ko ba haka bane? Kuma ka gama makaranta. To yana da kyau kafin karin magana guda uku su riske mu. To yana da kyau mai karatun tanu. Na farko dai akwai karin magana guda uku wanda ake cewa ka tashi ka taimaki kanka sannan sai Allah ya taimake ka. Ce min ɗaya. Baba ni fa kawai dan shiga ne fa ina dan. Ka ce min ɗaya tukuna. Yawwa. Akwai himma ba ta daga rago. Sai ka tashi ka yi kazar-kazar sannan za ka samu. Sannan abu na ƙarshe wanda ba na so mutane su kalle mu da shi su yi mana gori. Ɗaya karin magana shi ne a ce mu so namu duniya ta ƙi shi ko kuma mu ƙi namu duniya ta so shi. To kai dai ka san muna son ka kuma ba ma son duniya ta ƙi ka. Ko ba haka? Kwanciya ce fa ne fa ina dan huta. To ai kwanciya ai ta kwanciya kamar ruwa. Ba ne ma wannan faɗan bane da mu komai. Kaga mu ƙarfin mu garewa yake. Barka babarka kullum kai ɗan amana ne a tare da mu. Kuma Allah ya sani mun riƙe amanarka. Mun sa ka a karatu kayi waye kuma mun baka abin duk da kake so shi muke maka. To ba ma so kuma abin ya zamanto cewa ya gagare ka mu ma ya gagare mu wanda nan gaba ka zo ka yi da sai ka ce a kaza. Yawa ba kawai wani kwanciya ce ba ina huta ba wani abu. To kawai kwanciya ce ba ina huta shi kan ya ce. Ka tafi aiko Sadiq? To kar ka manta mu da ka tafi za ka dawo ka same mu ana kuma abin da na faɗa ma shi zan ci gaba da faɗa ma. Yawwa duk da ana cewa itace tun yana ɗanye ake tankwasa shi. To kai ai mun tankwasa kan kana ɗanya kuma muke maka yadda kake so muka rike amana. Wannan shine tankwasawa da muka yi. Amma ba ma so kuma abin ya gagare ni. Tunda har yanzu ai baka gama bushiya ba a matsayinka na itacen. Yawwa za mu iya tankwasa ka. Yawwa kuma waɗanda za ka je can ɗin ma ka je ka same su ɗin ne dai. Yawwa ina fatan dai kenan har da wani tafiya kana bulbul kana wani tsaki. Aljannar duniya naure ka so naka matakar yana da kyawu na hali sankar kake naka yin hakan zai sa shi wani hali don ita duniya makaranta ce ga wanda ya gane ita ko lahira madawwama ce kunjiya ‘yan mata mi nazari
kar mu biye wa rudi na duniya. Zakiya manyan gari. Kin ce mana kina kwanan lami, mun je kwanan lami mun gama zagaya ba mu ganki ba. Shi ne muka ce bari mu biyo ta nan, muna biyowa kuma sai mu ganke ci bari mu tsaya mu dauke ki. Na san ya bata miki rai fa, amma ki hakuri. Wallahi na tsaya a kwanan lamun mutane suka yi ta mun magana shi yasa sai na gangaro sai kuma wani muke kina fefe ƙara ɓata min rai. Shi yasa na ce bari na gangaro nan kuma gashi kun ɓata min lokaci karfe nawa ga sani yanzu. Ki hakuri kin ga ba zai iya fitowa a motan ba ma saboda ya bata miki rai. Mu je ko? To ki dan yi murmushi mana. Kuma ya wuce. Aljanna, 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 aljannar duniya. Naure ka so naka, matakar yana da kyawu na hali sankar kake naka. Yan hakan zai sa shi wani hali don ita duniya. Assalamu alaikum, sunana Mustapha Usman MMKD. Ina 'yan mata 'yan fafa da samari zafafa. Ina muku albishir da sabon shagonmu da ke garin Jos da muke saida zafafan wayoyi da kuma tsala-tsalan wayoyi na kecere ne akan farashin sari. Ba ko guda 10 za ka siya ba, ko da guda 1 za ka siya muna siyarwa akan farashin sari. Ga mabukatan wayoyi muna saida manyan wayoyi iPhone 12, iPhone 13, iPhone 13 Pro Max duk muna saidawa. Sannan kuma akan farashin sari, ko da a ce kudinku bai kai ba muna iya karban 30% sannan mu tura muku waya a duk garin da kuke. Muna tura wayoyinmu ba iya Najeriya ba, muna tura wayoyinmu a ƙasashe na ƙetare kamar Nijar, Kamaru, Chadi. A kawo muku wayoyi, musa a kawo muku wayoyinku duk akan farashin sari ba tare da ka cire wani kuɗi ka biya a sunan kuɗin mota ba. To jama'a kar dai ku manta da sunan shagon namu Usman Jestin Village da ke garin Jos. Kar ku manta da adireshin shagon namu da ke garin Jos, Jestin Village, Shop A, Block B, Shop A 24, Block B, opposite Hamas Communication, Bauchi Road da ke garin Jos, Nigeria. Muna tura wayoyinmu a duk inda kuke idan kuka siya, sannan ba tare da kun biya kuɗin mota na kai muku wayoyinku ba. Muna sai da wayoyinmu ne akan farashin sari, sannan mu tura muku su a duk inda kuke. Kar ku manta ku tuntube mu domin neman ƙarin bayani. Ku tuntube mu a lambar waya kamar haka. Akan lambobin waya 070 19 ko in ce lambar wayar ita ce 070 19918759. Sannan ga mai buƙatar waya ko da a ce kuɗinsa bai cika ba zai iya bada kaso. Wai shin yaron nan ina shi ne? Ya ce min zai tafi aiki, amma ba lalle ya daɗe ba zai dawo da wuri yau. Dan sai da na ja mar kulli, na ce kakka yi nisa ba baka yanzu yana neman ka bai zan ka ba. Ana wani iri sha'ani ne. Abai ina wuni? Ina gajiya. Lalle ka ce ina wuni. Sai ka koma can. Dan kalli idan ka sosai kiri-kiri naka a cikin nawa. Salim, ce min kai zan tafi aiki, amma ba lalle in daɗe ba zan dawo da wuri. Ya aka yi haka? Wallahi lamarin abin ne
ina ta zirga-zirga tun safe shi yasa. Zirga-zirga? Gaskiya ne ka koyi zirga-zirga. Sai ka ce jirgin sama ya hau ko mota tan tebur yake ja. Zirga-zirga. Yayi in ka ji ana zirga-zirga daga mota babba doguwa tan tebur sai jirgin sama su ne suka gaji zirga-zirga tabbas. To kana jan akwagwa da buje amma kana cewa wani abin nan yanzu sunan a daidaita sunan ta kenan akwagwa da buje a Sokoto a daidaita sahu a Kano keke na a Kaduna. Amma shine kake zirga-zirga kuma bayan a babban abin hawa aka santa. To me ya faru yanzu? Me wannan? Wata shinkafa ne na taho da ita daga hanya. Jibga dogo. Babban yaro. Sadiku. Kai Sadiku wannan kyan ba na zaman cikin gidan nan bane. Kana sha'aninka. Yanzu ka motsa ni? Wallahi ni ban ma san rana kai haka ba. Gaskiya ne. Yanzu ma fito ne zan je anguwa kuma ba kuɗi a waje. Babu, ai kana da mu da babanka. Ba ka taɓa ganin babu. Ya daina kiran babu. Zo Sadiku. Ba za a rasa abin da za a ba. Dan Alhaji da Hajiya. Baba. Yaushe. Ka kiyaye fa a kula da hanya. Ai wa'annan sun yi ko? Kai, wani wahala har ka dawo. Kai je kai tafiya ka da Allah ka rabu da shi. Ya dawo, da baka san ya dawo ba tun yaushe yake yana. Ya da ya kauta mummunar shinkafa ka ganta ne. Kuma ya siyo wannan shinkafa. Katta kafura kenan. Katta kafuran ma. Wannan ai sai an wanke ta da omo. Ai bai ta wuce ka je ka watsa kaji ko ka zuba ta tabaru kawai. Tabaru su ci. In sa abin da za a yi. A'a. Ya tattara wannan abu ya tafi da ita kar ya bari ko kwaya ɗaya ta faɗa ana tattabarin nan su ci ya sa mana jangwangwama ɗaukar su zuwa asibiti. Ni ban san ma ta inda zan faro in dafa wannan shinkafan ba gara ya tafi da ita. Wannan da ta zube a ƙasa ka tsuntsince ta kar ka yadda ma tattabarin mu zo su tsatsaga ka janwo mana aiki sai mun kai su asibitin dabbobi. Kuma na abincin rana na yunwa nake ji. Ba shakka. Ka zo madafa ba? Ai dole ka nemi abinci ka zo madafa. Ya zo wajen uwar tuwo. Waya gara gada da. Baka kawo ba kana buƙatar ka ci. Kai dan jangabo ka tafi ka gama yawon ka zo ka yi garari za ta dafa maka baiwaka tashi ka fice ka bani. Babu abinci. Tashi ka tafi inda ka aljannar duniya aljannar duniya wai yau ni duniya mai rudin dan adam kowa da irin rayuwar da yake duniya mata da maza rayuwa ta yi sauyi duniya ga ta'addanci ya yawaita babu tsamari duniya shaye-shaye gun maza babu mata gunyi duniya sai su ce yayi ake Allah tuba muke ka shiryar da mu da mu kauce wa wannan rudin duniya aljannar duniya